rahmatullahi ina tafiya na wani duniya gabaki ɗaya. Shehu Ibrahim ya ce mutane da yawa suna karanta wannan wazifa amma ba sun saranta ba. To mun warware ta, ku biyo mu wannan bidiyon zuwa ƙarshe. Saurara ku. In kaga ana wulaƙanta ka a wannan zamanin, kuɗi ne baka da shi. Ko da ana zargin ka ana faɗin wasu laifuka, a ƙarya ne, ba laifukan bane, talauci ne. Talaucin ka shine laifinka. Ka san cewa in talauci ya ma yawa kana gidan haya, in ka matsa da wurdi da daddare kana salati da carbi, sai ka ji wani ya ma sallama ya kwankwasa kofa. Lafiya, malan karan carbin ka ya hana mu bacci. Wallahi saboda talauci. Amma idan kai kuɗi, ka kunna mota ka kai ta bata wuta da daddare, washe gari zaka ji wani ya zai ce ayi ranka ya dade, wato lamarin ka akwai ban mamaki. Ka san karan motan ka abin da yake cewa la ilaha illallah. Wallahi tallahi duk laifin da ka ji za ka ga mutum fa bai yi komai ba ana zargin shi, sai ka ga wani fasiki, mazinaci, dan liwaɗi, za ka ga malamai a gidan shi sun je karba, amma zai ga mutumin kirki kuma wani yana zumbura baki ba ya gani. Ba wani abu ne, rashin kuɗi ne. Yasa nake gaya samari, ku nemi kuɗi, ku yi sana'a. In kuka yi sana'a ba inda za ku, amma mutum ya zauna ka yi karatu ba dole ka dinga bin 'yan siyasa ba a gindi. Kana maula ofis ɗin wannan, gobe kana ofis ɗin wancan. Rashin sana'an nan fa ita ta kawo duk rikicin da kake gani a cikin sufaye, a cikin ɗariƙun nan. Za ka ga mutum da mutum ba garinsu ɗaya ba ko ba anguwansu ɗaya ba, za su iya shekara ma ba su haɗu ba, amma sai ka ga wai ɗaya bai san ɗaya. Me ya haɗa? Me ya faru? Duniya. Wato idan kun ji daɗin wannan bidiyon, to ku tuna ba ku kaɗai bane, ku sa a ranku haka. Idan kuka yi like, share na bidiyon mu ya tafi zuwa wasu suka amfana, to kamar kun yi sadaqatul jariya ne. Yawancin ku ba su san haka ba, ku san wannan ba.